Na genza wannan rayuwar tamu babu dan adam din da kalmar email bata bibiye shi ba. Ma'ana ko ana neman ta a wajen aiki ko office ko akan wayarsa ko wani abu makamancin haka. Dan haka shi yasa yau muka yanke cewa mai bayanin wai menene email, nau'ukan email yanda ake bude email da yanda mutum zai amfani da email da kuma menene amfanin email a rayuwar dan adam. Sannan nawa ne nau'ukan email? Dan haka yau za ku ji bayanin a bayanance sannan kuma a aikace. Ba ta da bata lokaci ba kawai mu shiga cikin bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu da saki saduwa da ku nene na ku Mubarak Musa duk da an dan dade ba hadu ba alhamdulillah yanzu ga mu nan mun dawo kamar yadda inda aka saba idan yanzu ne farkon zai takacin dan mu muna roƙonka da ka danna wannan kalmar mai alamar ja ta ƙasa wato subscribe idan kuma da mun ka dade a cikin ƴan uwan mu muna roƙonku kada ku manta da danna alamar like da sabo da tsoho kuwa ya taimaka ya danna alamar like tana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi da yawa irin waɗannan da yawa daga cikin mu ko kuma gabaki ɗayan mu ma in dai mutun ya dan fara rike waya ko na makamancin haka ko kuma irin a makaranta musamman jami'a ko banki ko wani kai duk abin da ya shafi rayuwa yanzu ko daga mutun ya je wani ma kasuwa suka ji ana ce mar email menene email ɗinka ya sunan email ɗinka ya kake wani bai san ma menene email ko kuma ya ake bude email ko wani abu makamancin haka ba dan haka shi yasa yau muka yanke shawara zamu yi wannan bidiyo da fari mu yi bayanin menene email da yawa daga cikin mu ba su fahimci menene email ba kai tsaye saboda wani idan ka ce mar menene email ko kuma ina email ɗinka suka ji ya ce ma ni Gmail ne da ni ko ni Yahoo ne da ni ko na abu kan cewa karshe abin da ake nufi da email dan uwa abin da kake da shi din da Gmail din shine email kawai dai email sunan sa ne na duka Gmail kuma sunan sa ne na daban misali yanzu idan muka ce mutum me muke nufi da mutum duk wani kalar dan adam mutum ne amma yanzu babu wani mutum mai suna mutum haka wanda zaka ganshi ka ce wannan shine mutum idan aka ce ma mutum kowa zai iya zama mutum to kamar haka amma idan ka dawo a cikin mutanen misali akwai Muhammad akwai Abdullah akwai Abubakar akwai Isma'il sunaye kala-kala anan yanzu daga ka fara zarar suna zaka fara bambancewa ko kuma yanzu misali idan muka ce Taliya zaka ga irin komai Taliya ne amma me idan ka zo zaka bambance kalan nau'in taliya ko indomi ko waye ko waye to irin haka ake nufi ko idan muka ce abinci to kamar haka shi email suna ne na gabaki ɗaya abubuwan da suka shafi email amma babu wani wannan wanda zaka ce wannan shine email ko kuma mai suna email amma kamfanonin da suke bada email sun hada da irin kamfanin Google wato Gmail irin Yahoo irin Microsoft Outlook da sauran abubuwa makamantan haka to amma zamu zabi Gmail saboda shine mutanen mu suka fi amfani da shi kuma suka fi sani kuma shi ya kamata a ce kowa ya fi mallaka saboda alakar sa da mutane sosai sama da sauran duka abubuwa baki da bayan mun fahimci menene email sai mu zo abu na biyu ya mutum zai mallaki email ko kuma ya mutum zai bude email yanda mutum zai bude email ko yanda zai mallaki email ba za mu iya koyawa a bidiyon nan ba saboda kada bidiyon yayi tsawo amma mun yi bidiyo da yi bayanin hakan a training din mu na YouTube dan haka zan ajiye muku link din bidiyon a comment na farko ko kuma a description din wannan bidiyon dan haka duk inda ku duba za ku samu wannan link din sai ku je ku kalli bidiyon ne yanda ake bude email bayan kun kammala wannan bidiyon wancan bidiyon mun koya yanda ake bude email a wannan bidiyon kuma za mu koya yanda mutum zai amfani da email din sa ma'ana yanda zai sakonnin da suka shigo yanda zai yi kaza da sauran abubuwa makamantan haka abu na gaba menene amfanin email din da yawa daga cikin mutane irin wasu ma zaka ga basu mallake shi ba saboda basu san amfanin sa ba yanzu haka email yana da matukar amfani ga rayuwar dan adam saboda kusan kamar shine ma yanzu dan adam din internet misali idan nace dan adam din internet ina nufin yanzu kai a zahiri yanzu kamar ni ga nan ni ne Mubarak amma yanzu idan zan sai a ba internet shin sun san Mubarak Mubarak ne zai shiga shago yanzu idan a gaske ne ni zan shiga shago in dauko abu dan haka ko da bata yi ko wani abu kawai sun san Mubarak ne ya jefar da wannan abu amma internet mutum da kansa ba zai iya shiga cikin internet ba dan haka akwai bukatar wani abu da zai zama kamar shine naibin sa internet ma'ana shine email yanzu misali idan ka sai sabuwar waya ya za a yi su gane Mubarak ne ya rike wannan wayar ko ya za a yi su gane wannan wayar tana hannun Mubarak ta hanyar email din Mubarak yanzu email din ya zama shine Mubarak a wajen kamfanin wayar nan email din shi yake tabbatar musu da cewa Mubarak ba wai Mubarak din ne zai shiga cikin wayar ya zama Mubarak ne mai wayar ba idan banki na je zan yi wani abu email din Mubarak shi zai bada damar a ce eh Mubarak ne ya bude wannan abu misali idan na je kamar irin
kamfanin ruwan sai da kaya online ko na makamancin haka dole da email dina zan yi amfani idan makaranta na je zan nemi admission idan suna so su turo min sako ta email dina za su turo min wannan suna nufin kamar sun turo Mubarak email din Mubarak suka turo amma wannan shine Mubarak din to dan haka yanzu kawai hanyar da mutane suke iya magana a tsakankanin su shine ta hanyar email hatta yanzu irin su Instagram Facebook za ga dewa ana bude su ta hanyar email hatta WhatsApp idan mutum baya so bayanan sa su bata za ga yana backup din su ta hanyar email to dan haka email yana da matukar muhimmanci dan haka ya kamata a ce ko ya mallake shi abin da yasa kuma muka zabi Gmail amfanin nukan su suna dewa sosai saboda duk abubuwan da muke amfani da su musamman masu amfani da wayar Android dukkan su nizam na Android gabaki ɗayan sa na kamfanin Google ne shi kuma Gmail na kamfanin Google ne dan haka shi yake karba yanzu kamar wayar Android za ka ga tafi karbar Gmail kamar yanzu idan ka shafi irin YouTube Gmail kai tsaye yake karba duka abubuwan kamfanin Google irin su Google Play duk Gmail suke karba to dan haka kaga yanzu kawai mutum bayan da ya iya kawai Gmail shi ya kamata ya mallaka saboda majority wayoyin da muke amfani da su daidai ku ne kawai da suke amfani da irin iOS da sauran su wayoyi za ka su ma suna amfani da Gmail kuma ko da iOS za ka ga dole YouTube na kamfanin Google ne sai da Gmail da sauran abubuwa makamantan haka wannan shine kadan daga cikin amfanin Gmail dan haka abu na karshe ko kuma wanda kusan shine yasa muka yi bidiyon shine ya ake amfani da Gmail misali bayan mutum ya mallaki Gmail ya je ya kalle yadda ake bude shi ko wani abu makamancin haka yanda ake amfani da Gmail shine kamar haka kamar yadda muka saba ko kuma kamar yadda muka yi bayani wannan shine Gmail kamar yadda mutane suke gani dan haka mutum idan ya bude shi kamar haka wannan ita ce fuskar sa ta bude a nan wajen zai ga alamar kamar haka idan ka danna za ka ga duk Gmail din da suke kan wayar ka yanzu misali ga duka Gmail din da suke kan waya ta yanzu misali idan ina so in shiga wannan kawai zan danna haka yanzu duk sakunan sa za su bayyana mun to yanzu misali idan na zabi duk email din da nake so ma'ana ga wayanda suke da Gmail da yawa kenan akan wayar su za ku ga wannan alamar ta bayyana ta alamar plus menene amfanin ta yanzu misali idan ina so in tura wa mutum sako ta Gmail dan haka zan tura mata wannan hanya yanzu misali bar mu zabi wani sako yanzu kamar mu dauka wannan email din gashi nan me mubaraki din nan @gmail.com muna so mu tura masa sako kawai yanzu idan ka zo ka danna nan zaka ga Gmail ɗinka ne ya bayyana ya ce from ma'ana daga wannan Gmail ɗin to wannan Gmail sai mu rubuta kamar haka misali kenan yanzu idan muna so mu tura sai mu ce muna so mu tura wa mubaraki ba mu rubuta gashi nan sai mu ce @gmail.com duk wanda kake so ka tura sako ta Gmail duk wanda yace tura ma sako kamar haka gashi nan kun ganshi kawai sai mu danna mu ce wannan muke so mu turawa inda wani mutum ma da muke so mu turawa zamu iya karawa wannan kenan yanzu idan kuma wani hoto muke so mu tura marko da zamu danna nan zai ce mana mu sa attachment gashi nan attach file sai mu danna na farko daga nan zai kai mu irin gun hotuna da bidiyo da komai na wayar mu sai mu zabi me muke so mu tura mu dauka yanzu ina so in tura hoton nan kun ga na sa hoton to yanzu misali nan shine subject kamar title din wannan sakon kamar misali ina so in ce mar sakon gaisuwa ma'ana kawai so nake in gaishe shi idan ma wani abu ne kawai wannan shine title nan kuma cikin bayanin kamar asalin cikin letter sakon da zan rubuta mar misali yanzu mu dauka ba rubuta kawai assalamu alaikum sai rubuta sauran bayanin kana lafiya waye daga na gama ina so in tura kawai sai in danna misali nan wajen wannan dan alamar ina dannawa kamar haka yanzu na tura wa mutum sako yanzu haka sent ya tafi yanzu da zamu zo mu danna nan mu zo gun wannan mubaraki din kamar yanda kuke gani haka za ku ga sakon nan zai iso mar misali yanzu daga mun duba zamu ga sakon zai iso mar kun ga sakon mu nan gashi nan ya bayyana mar gashi nan daga Muhabtim an turo ma sako idan ku bude za ku ga gashi nan assalamu alaikum sannan ga wannan sakon wannan hoton da muka dora sannan za ku ga daga nan sama za ku ga title din sakon sakon gaisuwa to amfanin sa kenan wannan shine amfanin ko kuma yanda ake tura irin misali email ta email misali ga wayanda ba su iya tura sako ba sannan anan mutum zai ga alamar search idan ka ga alamar searching akwai wanda zaka ga akwai sakonnin email din su ya kai wajen 10,000 to wani sakon baka iya nemo shi da wuri ba kawai zaka danna nan ka rubuta sunan wanda ya turo ma zai bayyana ma misali yanzu mutum misali kamar yanzu ga sunan kala kala to duk wanda nake so ina rubutawa zai bayyana min abu na gaba sai abin da ya shafi wannan idan ka danna za ku ga zabubbuka nan da yawa sun bayyana wayannan zabubbukan mai amfanin su mu fara da na farko all inbox idan ka danna shi duka sakonnin da suke wayar ka na email za su bayyana wannan na biyu kuma primary sune wayannan sakonnin da kake ganin su a nan bayan ka bude wannan na uku social ma'ana sakonnin da suka shafi irin kamar Facebook waye zai ware masu da
daban irin su YouTube ko dai irin na bangaren social media idan kana so kana ganin su daban sai promotion irin sakonnin da ake turowa na talla tunda zaka ga ta email ana turo ma tallan kamfanonuwa da waya anan zaka gansu nan sai started menene amfanin started kafin mu bayanin amfanin started bari mu koma mu ga yanzu misali kamar ga sakonnin nan da yawa haka a wayata to idan sakonnin suna da yawa misali mu dauka wannan bawan Allah ya turo mun sako mai matukar muhimmanci to bana so sakon ya shige cikin Gmail sai shiga da yawa haka sai idan na haka za ku ga alamar starsa ta zama yellow to wannan sakon ma'ana na mai da shi irin kamar sako mai muhimmanci to koda sakonnin sun kai dubu ba sai na zo na sha wahalar neman su ba daga na dan nan ko zan zo in ce started to duk sako mai star kun ga ya bayyana kawai zan gansa anan ma'ana sakonnin da nayi wasta masu amfani kenan sai abu na gaba irin snoozed sako wa'inda sakonnin da kai su misali kace kana so kaza su kai ma'ana a email akwai zaka iya yin sako kace misali yau zan gama rubuta sakon da daddare in ce amma ina so ya tafi gobe da safe to dan haka idan akwai irin sakonnin da nayi wannan shine anan zan gansu amma ni yanzu haka ba sakon da ne dan haka ba zan ganshi ba idan ma ina so in yi zan danna nan yanzu nan gashi nan zai min shi abu na gaba sai important abin shine irin sako mai matukar muhimmanci da aka turo ma kamar yadda zaku gani duk sakon da zaku gani anan yana da matukar muhimmanci sako ne da ya shafi irin misali kamar nan kun ga domain kin sako ne da ya shafi siyan abubuwa irin kamar sakonan da na bada kuɗi ko wani abu makamancin haka dan haka sakonni ne irin masu matukar muhimmanci ko wani abokin ka ya turo ma ko jami'a ta turo ma admission ko waye ko inda ka shiga email ɗinka ka zo important duk wani sako mai muhimmanci yanzu duk wani sako da irin company za su ma wanda yake da amfani sosai a rayuwarka anan za ka ganshi dan haka koda jami'a ka cike ka sa email ɗinka ko ka kaba ta lokacin ka kana zuwa nan za ka ga sakonni masu muhimmanci sun bayyana sai na abu na gaba sent irin sakonnin da ka tura sai nan schedule sai nan outbox irin sakonnin da sauransu dai nan duk a hankali mutun zai iya gani sai kusan irin wannan shine na ƙarshe spam email amfanin spam email mutane da yawa suna share shi ba sa duba shi kowace ƙasa kamar yadda ka sani akwai irin email haka da zaka ga irin suna da matukar amfani irin a wajen su ko wani abu makamancin haka dan haka ƙasa suna kulle wasu sakonnin wasu kalmomin misali yanzu mu dauka irin kalmar bindiga kalmar yaki kalmar waye za ka ga wasu kasashen sun kulle ta ko kuma irin kalmomin batsa da waye haka saboda irin misali ba sa so ana yada fasadi da sauran waye da waye to dan haka yanzu idan aka turo ma email da wannan kalmar a ciki ko ta siyasa ko wani abu makamancin haka za ka ga irin kamfanin Gmail sun dauke ta sun kai ta irin wannan email din mai alamar wannan spam din ma'ana kamar email irin wanda irin ba a san sa sosai to dan haka idan aka turo ma sako ko da kalmar ko da email ne mai muhimmanci su za su kawo shi nan dan haka idan mutum ya ce ma ya turo sako baka gan shi ba to ka zo ka duba nan zaka iya ganin sa a spam saboda irin zaka iya samun irin kalmomi ne irin wanda ba a san sa a ƙasa mutum ya rubuta a ciki sai kuma kusan ƙarshe mai amfani shine contact amfanin contact kamar yadda ku sani yanzu duka lambobin wayar mutum suna shiga cikin email din sa ga wanda ba san yanda ake mai da lambobin waya email ba mun yi bidiyon a channel din mu za ku iya duba shi ko kuma ku sacin a YouTube yanda ake medawa za ku gani idan ka danna nan yanzu din lambobinka da suke email ɗinka kai tsaye za su bayyana ma amma yanzu ni anan wayatawa ban da Google contact kun ganta nan da haka mutum zai iya downloading ɗinta zai amfani da ita wannan shine kawai kai tsaye yanda ake amfani da email dan haka duk wanda yake so wannan shine hanyar amfani da email kamar yadda kuke gani duka anan shine muka zo muku ƙarshen bidiyon idan ya burge ku dai muna tuna muku da danna alamar like mun gode.